sauri ba naka bane dan uwa mai daraja, dan Allah ka tsaya ka saurara domin akwai tahiya gaban ka. Ina kake wanda Allah madaukakin sarki ya baka dukiya, ya baka ƴaƴa, ya baka mata, ya baka duk wani abu wanda rayuwar duniya kake bukata ciki, Allah ya mallaka maka shi. Ka tsaya ka ji ba kyauta ba ya baka shi. Akwai abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da kai, akwai jarabawa. Dan Allah ka biyo ni cikin wannan sakon dan ka ji abin da nake so in faɗa maka. Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka fuskar duk wanda zai ganin sakon shi, ya tura wannan sakon cikin al'ummar shi. Kai annabi ya ce ko da shi ba zai yi aiki da wannan sakon ba. Dan haka dan uwa, aiki ya same ka. Dan Allah ka yi sharing in wannan sakon. Dan daga hannunka da kai sharing kana renawa, sai kaga Allah madaukakin sarki ya taimake ka da wannan sharing in min haisu lam tahtasib, ta inda baka yi zato ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku aban tambaya ne, abin tuhuma ne ku ga abubuwan da Allah madaukakin sarki ya baku na rayuwar duniya. Idan Allah ya baka mata, Allah zai tambaye ka akan su. Idan ya baka ƴaƴa, haka zalika Allah zai tambaye ka shayar wasu da ciyar wasu da kuma tarbiyyar su. Idan Allah madaukakin sarki ya mallaka maka dukiya, wato almal kenan, wallahi zai tambaye ka akan ta, domin bai baka ita ba haka kawai dan kai duk abin da kake so. Ya baka ita ne a matsayin jarabawa. Ina roƙon Allah ubangiji madaukakin sarki ya baka ikon kamewa da dukkanin abin da Allah madaukakin sarki baya so, ya baka ikon aiki da abin da ya baka da abin da yake so. Ina roƙon Allah gafara ga duk wanda ya ga wannan bidiyon ya tura shi cikin al'ummar annabi, ko da ba zai yi aiki da shi ba. Haka annabi ya ce, sunana habibuamani, wassalamu alaikum.